ranar gwamna ne, amma ki zafa ne ya ce mi baitin wakar ta oga. Yau happy sallah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon barka da sallah da fatan 'yan uwa musulmai sun yi sallar idi lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Sannan ina ƙara miƙa saƙon barka da sallah ga mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, tare da sarakunanmu da malamanmu baki ɗaya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, amin ya Allah. Musamman mai gidana wato injiniya Faisal Mahmud Kabir, MD Karota Kanan Dabo, tare da daraktan ayyukansa na musamman wato Honorable Sabi Ado Ungwakwari, da PN-sa wato Sarkin Matasan Arewa Honorable Musa Aliyu Talo, da dukkan al'ummar da ke gidan Sheikh Injiniya Faisal Mahmud Kabir da iyalansa baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ƙara mana nisan kwana. 'Yan uwanmu da iyayenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya musu rahama, ya sa aljanna ce makomarsu, amin. Allah ya kawo haɗin kai a ƙasarmu Najeriya da Kano baki ɗaya, da garurrukan da suke da matsalolin 'yan tada kai baya, Allah Ubangiji ya tona musu asiri, amin. Ni ne naku Injiniya Ammar Yusuf Umar, wanda kuka fi sani da Zafa Tudun Maliki Kano, ɗaya daga cikin yaran Injiniya Faisal Mahmud Kabir, sannan PRO2 na mai girma MD Karota Media Team. Da hannu ake shi wakilci sai akwai nasuwa.